Dan Nabi sesuai dengan alamat karawa Allah yang perlu dengan Nabi Muhammad. Bangawan baba yang kai, bangawan baba yang kai, bangawan baba yang kai, ya Rasul na tuba. Bangawan baba yang kai, bangawan baba yang kai, bangawan baba yang kai, ya Rasul na tuba. Asrarullah Allahu alladhi sarki ya ilahu taba mana ayyukan ya sarki dan ya boga sirrin ka askan ka mai sarki laifi kan ya be mana a gare shi mun tuba. Bangawan baba yang kai, bangawan baba yang kai, bangawan Sulena tuba duk abin da zan roka a gare shi ya wuce nan da'iman kana yi dama gare shi shikenan sai ta wasali da nake dan ashara kukanna kai kake kana ya bilwa saboda shi rabba banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai ya rasulena tuba rabbu san ya tsiran kai na sha ahlul baiti sada auliya da sahabbai sirrin hawa sai Ardaba basi di syarab sani tak akun padi Cire yeki tak kira asal rasul bawan ba Bangga wani baba yang kai, bangga wani baba yang kai Bangga wani baba yang kai ya rasul na tuba Shri kadar ya zamar rai tukmanin sakawane Shri ya na abu aina say ganin sa aikine Suci ya ake bai wasan sanduku taikane Saya asal lama wasa fi ilahu bawan ba Bangga wani baba yang kai, bangga wani baba yang kai Sulena tuba babu mai misalin super sada haya wutana askala yake launin kan sai ya buwaye san barjanin jamalar kyawun dinin sai ya wutana azimu jayi karfe mutun da man tuba banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai ya rasulena tuba rabbu ne ya ce mana ko wani rasul baya so kankaro dukan darajar wana wana ba maso sai annabin Allah shi kadai muke waso shine kadar Allah san wannan sa bai zo ba banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai ya rasulena tuba indai akwai raina ban biye wata na sani banga wani abin so da ya boku da na rudani cha ya boku da dai ne ta kawan ga zamani shine nufin Allah san sa shi na sa a gaba banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai ya rasulena tuba wallahi annabi kaunar kace a ruhi na na aje dillawa da wannan gaba da zafi na mai daban daban shi dai ne kawai habibi na sai ran da ma za a kira wannan sa bai zo ba banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai ya rasulena tuba dan isan sai ya yi kiran bishiya ta yau azama ga wata da rana shaida suke wa mai girma kalludi ku har shaida ma yake yana nema tun sallama babu kwatan kwatin abun duba banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai ya rasulena tuba da kake zaton annabi zuciyar ka kai duba ya wuce ka auna ta a rai sadin ka bai isa ba horon kiyama mai sansane ake duba shine tudun tsira kar mu bar shi tuba banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai ya rasulena tuba dukkan ibadar Allah yana ciki nura kalli safirin surar dan adam ka yau lura sunan sa ne sirrin samuwar ka albishira tun babu bauta Allah wushi yake duba banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai banga wani baba yang kai ya rasulena tuba tambaya nake duk kuma tsoku tsoku amsa min wane ne asalin mu banga wani baba yang shi wane ne gatan mu Waye share kukan mu banga wani baba yan shi waye sofi ya ba mu wane zai tete mu banga wani baba yan shi wane ne ya kira mu wane ne ya kai mu banga wani baba yan shi waye jura halin mu waye ke da tausan mu banga wani baba yan shi wai waye farin mu wa muke ta nema ne banga wani baba yan shi waye zo da addini wane ne ya ga Allah banga wani baba
bayan shi waye ce akwai Allah waye zo da masalla ban ga wani ba bayan shi sunansa ne sallah wa ake yi wa salati ban ga wani ba bayan shi mai madina mai raula mai yasin da laula ban ga wani ba bayan shi waye ke da aljanna to ku tashi mi murna ban ga wani ba bayan shi tunda ba kamar namu jinjina mu gaishe shi ban ga wani ba bayan shi shi ya share kukan mu ko ina akwai namu ban ga wani ba bayan shi ban ga wani ba bayan shi ban ga wani ba bayan shi ya rasul na duba Allah ya ce da ban ga wani ba bayan kai kai na baiwa komai na dan saboda soyayya ban ga wani ba bayan shi wanda duk yake jama bar suna izar maka su ban ga wani ba bayan shi da kwalliyar Allah ya maimakon Allah ban ga wani ba bayan shi da binnubin Allah ya ma'anar Allah ban ga wani ba bayan shi da suturar Allah da takamar Allah ban ga wani ba bayan shi ya shayaban Allah ya dogaran Allah ban ga wani ba bayan shi ya fitilar Allah ya jarumin Allah ban ga wani ba bayan shi ya ajiyar Allah ya tagomashin Allah ban ga wani ba bayan shi ya shalila abun Allah ban ga wani ba bayan shi ban ga wani ba bayan shi ban ga wani ba bayan shi ya rasul na tuba ban ga wani ba bayan kai ban ga wani ba bayan kai ban ga wani ba bayan kai ya rasul na tuba nike nan gane annabi har a yau ba ban san ba ko ina na tuba laula ka ta ishan tuba kai ne nake ta gani ko ina farin tuba lallai abin fari ba kamar ka ba wai ba ban ga wani ba bayan kai ban ga wani ba bayan kai ban ga wani ba bayan kai ya rasul na tuba sallama nake yi mai san ka ne yake tuba sallama nake yi ka kira ni tunda ban zo ba sallama ina ma man zo ka yarda mi arba ni dai a bana kai ma giya ina tuba ban ga wani ba bayan kai ban ga wani ba bayan kai ban ga wani ba bayan kai ya rasul na tuba san nake nufin hutawa amma ba ban so ba saluwan ka ne annabi da iman ba ba wani ba kare kare malam magaji danka ne abba shi ne uban tafiya kanka ya barin duba duba ban ga wani ba bayan kai ban ga wani ba bayan kai ban ga wani ba bayan kai ya rasul na tuba alamun karwa